Assalamu alaikum masu kallon da sauraro barkanmu da haka barkanmu da lokaci. Barkanmu da sake saurara cikin tashar mai albarka mai suna Hausa 24 TV wadda ta saba kama wato shari'a akan mawaƙa. An zuri ma mutum wato da shirki akan mawaƙan wato fitaccen jarumin nan wato Nura M Inuwa sarkin mawaƙa wato a mawaƙan Hausa arewacin Najeriya wato wanda Nura M Inuwa ya saki wato wata zazzafar waƙa wato 22 ga watan wato wannan fitaccen wata da muke ciki watan halitta wato na azumi bana kenan wanda muke ciki wato wanda Nura M Inuwa nan kwana biyu kenan ba da jimawa ba ya saki wato wata fitacciyar waƙa tashi ta cikin Ramadan ɗin nan to yanzu ma mun muku da sharhi akan wannan fitaccen jarumi wato Nura M Inuwa da kuma Auta MG Boy. Wato tsakanin wannan jarumai Nura M Inuwa da kuma Auta MG Boy wane ne ya fi burge ku wato tunda dai shi Auta MG Boy wasu sukan ce wato Auta MG Boy ba ɗan asalin garin Kano bane. Auta MG Boy ɗan asalin garin Nijar ne wato ƙasar Afirka kenan wato maƙwabciyarmu Najeriya kenan wato inda Auta MG Boy wasu ke cewa an haife shi a garin Nijar ne inda ya fara harkar waƙa shine ya dawo zama Najeriya a garin Kano inda Allah Ubangiji ya taimake shi ya amshe shi da waƙar tashi inda ya ci gaba da baitocin waƙoƙin nashi har yanzu ya suna ya fice kuma a cikin jaruman arewacin Najeriya musamman na jihar garin Kano wato Nura M Inuwa kowa dai ya sani fitaccen jarumi ne wato kuma mawaƙi nasihi jarumi wato wanda ya fice a cikin jaruman mawaƙan Hausa wato a ɓangaren arewacin Najeriya wato inda Nura M Inuwa ya ƙware wajen habaici a cikin waƙoƙin nashi wanda habaicin nan ya kasance wato da wasu mugayen mutane yake na can daban wato wanda suka yi sanadiyyar wato lalata rawar idon nan nashi wato wanda har yanzu Nura M Inuwa ba zai iya cire gilas a cikin bainin jama'a ba inda Nura M Inuwa ko da yaushe yana tare da gilas kamar tsohon makaho wato Nura M Inuwa idan ba ku manta ba Nura M Inuwa waƙoƙin nashi yana yawan sako habaici a ciki da kuma maganganu da dama wanda in dai har kana bibiyar wato Nura M Inuwa a kafafen sada zumunta za ka ji salon waƙoƙin nashi kenan wato Auta MG Boy shi ma ya saki wato watacciyar waƙar tashi inda Auta MG Boy shekara ta 2024 Auta MG Boy ya saki wata babbar jarumar waƙa wato inda yake cewa Allah bani wato wannan fitacciyar waƙa ta Auta MG Boy ta tara hankalin jama'a musamman na kafafen sada zumunta a nan ne muka muku ƙarshen sharhin ku daure ku danna mana subscribe game da taɓa alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci.